Mun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da karfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da karfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com. Ana nan da an yi sati guda. Masu saurare barka da warhaka da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa hukumomi a Panama sun kwace iko da wasu tashoshin jiragen ruwa biyu da ke karkashin wani kamfani mai alaka da China. An saki tsohon jakadan Birtaniya a Amurka Peter Mandelson bayan 'yan sanda sun yi masa tambayoyi a London. A Najeriya, yayin da hukumomi a jihar Legas ke cewa sun kama kimanin mutane 46 da ake zargi da saba dokar yin bahaya a fili, wasu mazauna jihar na bawa gwamnatin jihar shawarar cewa ya kamata ta ɗan yi magewayaye haka irin wanda ake ɗan ginawa a bakin titi wanda mutum in ya matsa zai iya taɗewa ya je ya tsugunna. Ina so su kara faɗaɗa da ake bahaya saboda in ka duba za ga Lagos yana da girma sosai kuma wajen bahaya ba yawa. Har wa yau a Najeriya, yayin da ake samun karuwar farashin kayan marmari sakamakon shigowar watan azumin Ramadana, masu sana'ar sun ce ba daga gare su matsalar take ba. Mun dade muna da yakin da wata tace ba mu da imani muna ƙara ba ruwanci ba da gare mu bane ga manyan mu ne. Mu da ka zo mu dan sauro mu samu na koko an zo ai mana ƙari dole ne sai mu yi ƙari mu samu kuɗin su to mu dan samu abin da mun kai to ne gidan. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Sabon harajin kashi 15 cikin 100 da shugaba Trump ya lafta wa dukkan ƙasashen duniya ya fara aiki. Ya sanar da matakin ne bayan hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke ranar Juma'a, inda ta ayyana haraje-harajen da yake sanyawa a matsayin waɗanda suka saba ma doka. A yanzu dai sabon harajin na kashi 15 da ya sanya ƙarƙashin wata dokar ta daban ya shafi hatta ƙawayen Amurka, ciki har da Birtaniya da Australia. To amma duk da haka zai kasance wani sauƙi ga wasu ƙasashen kamar China da Brazil, waɗanda ke takun saƙar tattalin arziki da gwamnatin Trump ɗin. Hukuncin da kotun kolin ta yanke ya janyo dakatar da yarjejeniyoyi da dama na cinikayyar ƙasa da ƙasa da aka amince da su ko kuma ake ƙoƙarin cimma matsaya kansu da Amurkar. Rasha na ci gaba da yin lugudan wuta babu ƙaƙƙautawa a kan Ukraine yayin da ƙasar ke cika shekara 4 tun bayan ƙaddamar da mamaya kanta. Jami'an Ukraine sun ce mutane 5 ciki har da yaro guda sun ji rauni kuma an lalata gidaje da dama a hare-haren jirage marasa matuƙa, musamman a birnin Zaporizhia. Events to mark the invasion are planned in places such as Bucha. Wakilin BBC ya ce an tsara gudanar da tarukan tunawa da ranar mamayar a wurare da dama kamar Bucha, inda dakarun Rasha suka kashe sojojin Ukraine da dama. Ana sa ran shugabanni da 'yan siyasa daga faɗin Turai za su halarci Kyiv, babban birnin Ukraine ɗin, domin halartar tarukan. Hukumomi a Panama sun kwace iko da wasu tashoshin jiragen ruwa biyu da ke mashigin ruwan kasar wanda katafaren kamfanin nan na CK Hutchison da ke Hong Kong ke gudanarwa tsawon sama da shekaru 20. Wannan matakin dai ya zo ne yayin da rikicin kasuwanci tsakanin Amurka da China ke ci gaba da ƙara ta'azzara harkokin cinikayya a duniya. In January, the Panamanian Supreme Court annulled. Wakilin BBC ya ce a watan Janairu ne kotun kolin Panama ta soke yarjejeniyar da ta ba wa kamfanin na Hutchison damar kula da tashoshin jiragen ruwan na gabar tekun Atlantika da Pacific, duk da cewa ya nemi tsawaita masa wa'adin da aka bashi na miƙa ragamar su. Amurka da China ne ke amfani da mashigin mai tsawon kilomita 80. Kamfanin dai ya yi Allah wadai da matakin da ya bayyana a matsayin wani ƙoƙari na ƙwace iko ba bisa ƙa'ida ba. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An saki tsohon jakadan Birtaniya Amurka Peter Mandelson bayan 'yan sanda sun yi masa tambayoyi a London. An kama shi ne bisa zargin aikata ba daidai ba sa'ad da yake matsayin ministan gwamnati. Binciken laifukan ya ta'allaka ne kan ko ya mika bayanan gwamnati masu muhimmanci ga ɗan kasuwar nan mai lalata da ƙananan yara Jeffrey Epstein a 2009.
Kafin wannan balahira da ya shiga Mr. Mandelson na ɗaya daga cikin manyan faratan susa a jam'iyyar Labour ta Firaministan ƙasar Keir Starmer. A baya dai ya sha musanta duk wani zargi na mu'amala da Jeffrey Epstein ɗin. To a wani labarin mai kama da wannan Firaministan New Zealand Christopher Luxon ya fitar da wata sanarwa yana mai cewa ƙasarsa za ta goyi bayan duk wani ƙuduri na cire tsohon yariman Ingila Andrew Mountbatten Windsor daga tsarin gadon sarautar ƙasar. Tsohon yariman shi ne na bakwai cikin waɗanda za su iya gadar Sarki Charles. Gwamnatin Ingila dai ta ce tana tunanin zartar da doka domin yin hakan. To amma tana buƙatar yarjejeniya daga wasu ƙasashe renon Ingila inda Sarki Charles ɗin yake da iko. A halin yanzu dai ana binciken tsohon yariman kan zargin aikata ba daidai ba lokacin da yake rike da ofishin gwamnati kan mu'amalarsa da Jeffrey Epstein. Ya musanta aikata duk wani laifi. Gwamnati dai ta ce za a ɗauki duk wani mataki ne bayan kammala binciken 'yan sanda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya mahukunta a Panama sun ce sun kwace iko da wasu manyan tashoshin jiragen ruwa biyu da kamfanin CK Hutchison na Hong Kong na Hong Kong ke gudanarwa fiye da shekaru 20 da suka gabata. Wannan mataki ya zo ne yayin da rikicin kasuwanci tsakanin Amurka da China ke ci gaba da ƙara ta'azzara harkokin cinikayya a duniya. Ga fasarar rahoton Paddy Maguire. Ana da kallon wannan mataki a matsayin nasara ga Washington saboda Donald Trump ya daɗe yana ƙoƙarin ganin ya rage fa'idar China kan tashoshin ruwan Panama, inda har ya sha alwashin ƙwace ikon tashoshin ruwan da zarar an rantsar da shi a matsayin shugaban Amurka. Tashar jirgin ruwan mai nisan kilomita 80 ta kasance tashar da kasashen biyu masu hamayyar kasuwanci ke nuna ƙarfin iko a kai. Akalla kashi 5 cikin 100 na hada-hadar kasuwancin duniya na gudana ne ta mashigar wannan tasha. A watan Janairu, kotun kolin Panama ta yanke hukuncin da ya baiwa kamfanin na Hong Kong ikon tafiyar da harkokin tashar, duk da faɗi tashin da kamfanonin ƙasashen duniya da dama ke yi domin samun wannan dama, ko kuma neman hawa sabon teburin tattaunawa akan yadda za a gudanar da tashar. Kamfanin da ya yi gargaɗin cewa zai iya ɗaukar matakin shari'a domin ƙalubalantar soke wancan iko da aka bashi a baya. To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasarar rahoton Paddy Maguire. To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Legas sun kama kimanin mutane 46 da ake zargi da saba dokar yin bahaya a fili. An kama mutanen da suka hada da maza da mata ne a sassa daban-daban na ƙwaryar birnin na Legas a wani ƙoƙari na inganta muhalli. Wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Leman ya aiko mana da wannan rahoto. Yanzu dai gwamnatin jihar ta ƙara tsananta samamin da take kaiwa kan masu laifin keta dokokin muhalli, matakin da take nuna cewa ba za ta sake amincewa da ayyukan da ke barazana ga lafiyar jama'a ba. Saboda haka ne ta samar da rundunar ta musamman da ke yaƙi da zubar da bahaya da shara a fili. Jihar ta wuce batun gargaɗi inda yanzu ta fara ɗaukar matakin hukunci don tabbatar da tsaftar birnin. Shugaban hukumar inganta muhalli ta Lauma, Dr. Muyiwa Bargashin, ya tabbatar da cewa an kama waɗanda ake zargin ne tsakanin ranakun 20 zuwa 22 ga watan Fabrairun bana. Ya nanata cewa wannan aiki na daga cikin tsarin sanya ido na yau da kullum da nufin tabbatar da tsari a wuraren taruwar jama'a. Rundunar ta ce ta mai da hankali ne kan wuraren da jama'a suka fi taruwa kamar Ebute Ero da Kpongbon da Saleko. Sauran muhimman wuraren da aka sanya wa ido sun hada da Marina da CMS da Obalande da Adeniji Adele, waɗanda su ne cibiyoyin kasuwanci da sufuri. Mazauna birnin Legas sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar, sai dai sun nemi ta ƙara ƙaimi. Sakamakon gwamnatin jihar Legas ta daɗe tana hana ta sa dokar daina ba haya a kan titi zuwa fitsari a gurbin da bai kamata ba. To saboda akwai wasu cututtuka wanda ake ɗauka a irin wa'annan babu kuma daɗi, amma kuma abin da gwamnatin ya kamata ta yi, ya kamata ta ɗan yi magewayaye haka irin wanda ake ɗan ginawa a bakin titi wanda mutum in ya matsa zai iya taɗewa ya je yi tsugunna. Sakamakon koda za ta iya maida shi kyauta, to wannan dai gudunmawar ta ne. Ka san komai ya kamata ce a yi tsafta, ko ina a gan ya fita fes-fes. Amma kamar maganar kamen din da ake yi, idan za a yi kamen yana da kyau. Kuma matsalar Lagos, idan gwamnati ta ce a yi abu,
to masu kamen nan suna wuce gona da iri inda ya kamata su yi kamen ba za su je ba sai wani wajen. Ina so su kara faɗaɗa inda ake ba haya saboda in ka duba za ga Lagos yana da girma sosai kuma wajen ba haya ba da yawa. Hukumar ta bayyana cewa zubar da bahaya a fili yana kawo harbuwa da cutar kwalara da sauran cutuka da ake samu daga gurɓataccen ruwa ta hanyar kama masu laifin daga kan tituna. A cewar gwamnatin, wata manufa ce ta kare miliyoyin mazauna jihar daga annobar da za a iya kaucewa. Bincike ya tabbatar da cewa Lagos ta samu gagarumin ci gaba a fannin muhalli idan a kwatanta da shekaru 20 da suka gabata. Lokacin da ake zubar da shara da bahaya yadda aka ga dama ya ragu matuƙa sakamakon ci gaba da ake samu na gina ababen more rayuwa. Ko da yake matsalar tana da girma, ƙasashe irin su India sun yi nasarar shawo kan irin wannan kalubale ta hanyar shirin nan da ta kira Swachh Bharat, inda suka gina miliyoyin banɗakuna. Wani tafarki da aka yi imani cewa ita ma gwamnatin jihar Lagos tana bi. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya maka hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a gaban kotu kan zargin gudanar da bincike a gidansa ba bisa ƙa'ida ba, tare da neman ta biya shi diyyar naira biliyan 1 akan hakan. A wata sanarwa da mai magana da yawun Malam Nasir El-Rufa'i Muyiwa Adeke ya wallafa shafinsa na X, ya nemi kotun tarayyar ta Najeriya ta bayyana matakin a matsayin saba doka. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani. Karar wadda lauyoyin tsohon gwamnan jihar ta Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i suka shigar karkashin jagorancin barista Oluwale Iyamu suna da kalubalantar umarnin da wata kotun magistrate da ke Abuja ta bayar a ranar 4 ga watan Fabrairun da muke ciki don gudanar da bincike a gidansa. El-Rufa'in da yana karar ICPC da babban magistrate na kotun magistrate da ke Abuja da Speto janar ɗin 'yan sandan ƙasar da kuma ministan shari'ar ƙasar. A karar da El-Rufa'in ya shigar ya nemi kotun tarayyar da ta soke wancan umarni da kotun magistrate ɗin ta bayar na damar bincike a gidansa, wanda ya ce hakan ya ci karo da sashi na 37 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Haka kuma ya nemi kotu da ta tirsasa hukumar ICPC ta mayar masa da kayayyakin da ta kwasa a gidansa, sannan ta hana hukumar amfani da su a gaban kotu, saboda a cewarsa hakan ya ci karo da sashi na 34 da na 35 da 6 da kuma 7 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sannan kuma ya nemi kotun da ta bayyana dukkan hujjojin da hukumar ta ICPC suka samu a gidansa a matsayin haramtattu, kuma ta bayyana su a matsayin waɗanda ba su halatta a yi amfani da su a matsayin hujja ba a gaban kotu, saboda an same su ta haramtacciyar hanya da suka saba da kundin tsarin mulkin ƙasar. Haka kuma ya yi bayanin naira biliyan 1 da ya nemi da a biya shi diya, inda za a biya diyan naira miliyan 300 a matsayin diya ta tayar da hankali da rasa wani jami'in tsaro, sai kuma wata diyar ta naira miliyan 400 na samun waɗanda ake ƙara na hana su aikata makamancin matakin da suka ɗauka a kansa nan gaba, da rashin ɗa'ar da jami'ansa suka nuna da ya take haƙƙin ɗan adam, sai wata diyar ta naira miliyan 300 kan tursasawa da danniya da waɗanda ake ƙara suka nuna, ciki har da umarnin da suka samu a kotu, sai kuma naira miliyan 100 da ya nemi a biya a matsayin kuɗin shigar da ƙara da kuma sauran ɗawainiyar da za a yi a ƙarar har zuwa kotu. Rahotanni da yana nuni da cewa El-Rufa'i na tsare a hannun hukumar ta ICPC, sannan kuma sun je gidansa domin bincike a ci gaba da gudanar da binciken da take yi kan zarginsa da aikata laifuka. Tun da farko da EFCC ce ta fara tsare Malam Nasir El-Rufa'in, sannan daga bisani aka samu labarin ya koma hannun ICPC, inda ita ma take gudanar da nata binciken na daban. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To Abujan Najeriya yanzu haka agogo na cewa karfe 8 ne saura minti 17 haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.